Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko kar ka manta ka danna mana subscribe. To yau muna ɗauke da wani bayani ne akan namijin goro. Namijin goro wasu za ka ga cewa ƙila ba su ɗauke shi a bakin komai ba, iya dai kawai ana ci. To namijin goro yana da matuƙar amfani. Kamar yadda muka ce za mu ci gaba da binciko muku, to muna ɗauke da sirrin namijin goro, kai har macen goron ma mun binciko muku, za mu kawo muku bayanin shi nan gaba ba daɗewa ba. To cikin yarda Allah yau mun binciko muku amfanin namijin goro. Namijin goro yana magunguna da dama, to amma kaɗan daga cikin wanda Allah ya hore mana za mu sani. To a farko dai namijin goro idan kana cin shi kana fama da majinar ƙirji, insha Allahu za ka rabu da wannan majinar ƙirjin. Kuma namijin goro yana kashe cizon dafin maciji da kunama da sauro. Kuma namijin goro yana maganin ciwon gaɓoɓi. Sai ku biyo mu ku ji yadda ake sarrafa wannan namijin goro. A farko dai namijin goro ana cin sa ne lokacin da maciji ya sare ka, sai ka samu namijin goro ka cinye guda ɗaya, to insha Allahu a nan take za ka amayar da wannan dafin maciji ko kunama. Kuma namijin goro idan ka yayyanka shi ka shanya ka daka ka barbaɗa a inda maciji yake wucewa, to har in dai ya tsallaka shi, to macijin sai ya mutu, nan take zai mutu. Kuma namijin goro dukkan wanda ya sha guba da gangan ko da ganganci ko a bisa kuskure, to ya samu namijin goro guda ɗaya ya tauna ya haɗiye, insha Allahu nan take zai amayar da wannan gubar da ya sha. Kuma namijin goro bai tsaya iya nan ba. Namijin goro za a iya samun shi a yayyanka shi a riƙa sha. Dukkan wata guba da ke cikin jikin ɗan adam za ta fita a cikin yardar Allah. Kar ku manta ku danna mana subscribe.